Tijjani Asase, kai karamin shege ne, billahi lazi na fi karfinka don gutsun uwarka. Wawa, jahili, da azumi a bakinka, kana tunanin za ka iya kashe ni? Wallahi ka yi kaɗan, kuma dangin din babarka, ina Kano, ina cikin Kano, ka kasa mun komai a Kano, naushi ɗaya na ma, ka zube, wallahi Tijjani Asase da na yi kashe ka, lokacin da na naushe ka faɗi a tsakanin baburan nan. Wallahi da na ɗau duk hukuncin da zan ɗauka kanka, amma na duba abin da ya kawo mu wajen taron, duk inda na ma wani abu mara daɗi, taron wanda ya gayyace mu taron yana yin abin da a Kannywood babu wanda yake yi. Wallahi ba don haka ba, na rantse da Allah da ba maganar ka ake ba. Sannan kuma ina so ka sani, idan rarara da Aisha Humaira su suka turo ka ka kashe ni, to ka gaya musu wallahi ba za su iya ba, sai ta Allah ta yi. In kuma kai ne ganin damar ka, to ka sani a Kano ma ka kasa mun komai, to balle mu haɗu da kai a Maiduguri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ubangiji ya kawo ka Maiduguri, kai ba ma Maiduguri ba za ka je convention Abuja aiko. Allah ya kai mu. Wallahi Tijjani Asase sai na ci gutsun uwarka, yanzu ne za ka san cewa ka taɓo mutum. Ka shirya, ina mai tabbatar ma ka shirya. Baka shirya ba ka zo ka taɓa ni? Baka shirya ba? Ni za ka zo ka nausa? Ni fa dan Maiduguri ne fa. Kan bala'i. Jama'a a gaban kowa, wallahi Tijjani Asase ka gode wa su Daushe, su Baba Ali, ba dan su ne suka shiga tsakanin ba, na rantse da Allah da yanzu ba wannan maganar ake ba. Kuma ka gode wa mutanen gurin, wallahi ka je ka ɗauko wani katon bulo, kai ba bulo ba, ko ka ɗauko farm center gaba ɗaya mana. Ƙaramin shege ne kai, wallahi na fi ƙarfinka. In su suka turo ka gaya musu su sake shiri, in kuma kai ne dan kanka, to a sace ka shirya, wallahi na fi ƙarfinka. Wallahi ai kana gani naushi ɗaya na ma ka baje. To saboda haka ka sani, tada yarwaye, tada su biye bi, wallahi duno ma kwangana, wallahi da azumi kai ka ci sa'a. Wallahi muna wata mai alfarma, muna wata mai albarka, amma duk da haka kana kanan ina kanan ai, zaka gani.